Matasa a TikTok sun bijirewa shahararren mawaƙin siyasan nan Dauda Kawu Rarara kan sabuwar challenge ɗin da ya sanya sabuwar waƙarsa mai taken Kidaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah jama'a na cikin wannan channel. Barkanku da warhaka, barkanku da jimurin sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin a tashar Hausa Daily Trends. Kar ka manta idan yau ne shine farkon zuwan ka wannan channel, tare da ka danna mana alamar subscribe sannan kai like a wannan bidiyo. Ta haka ne da zarar mun saki sabon bidiyo a wannan channel zaka iya samun shi akan lokaci. Mun gode ba tare ɓata lokaci ba, mu shiga zuwa cikin bidiyon. A yau ne muke ɗauke da wani labari wanda yake yawo a kafar TikTok, inda matasa suka bijirewa Dauda Kawu Rarara kan sabon challenge ɗin da ya sanya sabuwar waƙarsa mai taken Kidaya. Inda mutane suka yi tir da Allah wadai da wannan challenge ɗin da ya sanya wa sabuwar waƙarsa, duk da ya alƙawarin cewa zai raba motoci da kuɗaɗe kimanin har 200,000 ga duk wanda ya wannan challenge na sabuwar waƙar tasa Kidaya. Inda wasu al'umma suka nuna rashin goyon bayan su da faɗa masa gaskiya kan challenge ba shi bane abin da 'yan arewa ke bukata a hali yanzu, inda ake fama da matsalar tsaro da sace-sacen yara da addabi arewacin Najeriya baki ɗaya, inda wasu al'umma ke tofa albarkacin bakin su kamar haka. Gaskiya yau raina a bace, ba yadda za a yi a ce wai mutanen nan fi sabidillahi mu zo muna fafutuka ya za a yi arewa ta farfado da kafafunta, wai surutun sun raina mana wayo, wai a ce wai an kawo challenge na rara, wai Kidaya. Na rantse da girman Allah mutanen nan sun maida mu ba mu san me muke ba. Muna kokarin arewa a farka kowa ya san me yake damun shi, ku tashi ku dauko mana wani abu wai shi Kidaya. Na rantse da Allah duk dan shegiyan da ya ce zai yi wannan challenge din, wallahi muna shirye da shi, kuma muna nan muna kallon shi mun zuba mar wa'annan su ma shaida ne. Ya za a yi muna kokari mu kawo canji arewa, wani ya tashi wai ya kawo mana wai challenge arewa wai Kidaya. Can you imagine an maida mu wai a sake shafe mana lissafi? Wallahi ba wani challenge din da za a yi, dukkan wani challenge wallahi ƙarya ne, ba za a yi ba. Arewa mu farka, in za mu farka mu san inda yake mana ciwo. Wannan shashancin ya isa ya isa ya isa. Ni fa na yi wa kaina alƙawarin duk wanda na ga yayi Rarara challenge na Kidaya sai na blocking ɗinsa, na reporting ɗan shegiya, saboda ba matsalar mu Kidaya ba a arewacin Najeriya, matsalar mu tsaro ce. No more Rarara challenge. Duk da cewa matasa sun fito sun bijire wannan challenge din, Dauda Kawu Rarara ya koka game da hakan, inda mataimakiyar shi Aisha Humaira wanda ta fito ta yi martani game da mutanen da suke zagin wannan challenge din da aka saka, har ma take dan wani tsokaci kamar haka. Zan yi magana ne akan mutane da suka fito suka yi wannan cece-kuce. Akwai wanda suka fuskanci abin ta fuskar ilimi, wannan sana gefe. Zan fi mai da hankali na ne akan waɗannan mutane masu kama da katako ne a cikin kansu ko kuma dusa. Yan abi yarima a sha kiɗa kenan. Kun ga an fito ana kalubalantar gasa ta Kidaya, kun fito ko kuma kun rufe shi da zagi, kun bi kalubalantar da zage-zage. Kuna ganin wannan zage-zage shi zai gyara muku matsalar da kuke so a gyara? To zagi baya taɓa gyara komai a ko'ina. Idan nasiha da jan hankali bai gyara al'amari ba, wallahi zagi ko cin mutunci ba zai taɓa gyara ba, sai dai maki da daɗa lalata shi. Kamar yadda tsinewa shugabanni ko kuma faɗin abubuwa da bai kamata ba ko kuma mugun alƙawari akan sai ke lalata mana su. Mu ba matsala fa cikin ƙasar nan fa sama da kankin kanmu da kanmu. Mu ne matsalar kanmu da kanmu. A duk sanda wani zai zo da wani abu a cikin wannan ƙasa tamu, in Allah ya yarda mu 'yan arewa mu ne za mu masa mu fito wannan yanayi har sai mun ga cewar mun rusa wannan abin, sannan ne za mu samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Menene wannan idan ba hasada ba? Matasan da har yanzu dai suna ci gaba da nuna ɓacin ransu da sauran shawarwari wanda suke ba wa Dauda Kawu Rarara kan abin da yake yi ma 'yan arewa, baya kishin arewa da ma dai sauransu. Shin kuna ganin abin da Dauda Kawu Rarara yake yana akan daidai, ko kuma Dauda Kawu Rarara yana yin abin da ya dace ga mutanen arewa? Za mu so mu ji wannan ra'ayoyinku a comment section. Mun gode da kasancewa da Hausa Daily Trends.